Maganar shugaban ƙasar Amurka ta baku mamaki? To ni ha mamaki nake ga dan Afirka wai na tunanin za a bar shi ya zauna lafiya. A daidai lokacin da duniya ta tasan mai yin Amurka saki uku. Da me Amurka take tinkawo in ba dala ba? Me ke bakin dalan in ba fetur ba? To technology yau na barazanar yi wa fetur ritaya. Yanzu yayi ne na aiki da motoci da mashina masu caji, kuma dole fetur ya kare. Kuma menene zai zama source na energy? Ana buƙatar transition metal saboda duk wani electronic machine ba zai ba sai da batir. Da me ake hada batir? Lithium, aluminium da su copper. Kuma China ta riga ta mamaye na yankin Asiya. Dama Ukraine ne ake zuga dolan a kwashe nashi, kuma nashin ma yayi kaɗan. Kuma babu ta yadda za a ɗibi ma'adanan mu na Afirka sai an matsa mana da tashin hankula, sannan sai a zo da sunan rescue team, aid da NGOs da wacce tsiya, sannan a zo a ce za a kawo mana tallafi. Sai sata. Kuma wannan shi ke haifar da fitintunu na cikin gida kamar irin abin da ke faruwa yanzu a Congo har Sudan ma. Idan suka zo haka nan za a zarge su. To dole suna buƙatar dalili. Sudan da kuke gani wannan abu da ya fara a social media da gangan ne. Su suka hada kuma suka ce a yi hakan. Idan aka yi haka mutane da kansu ma za su fara roƙo a zo a kawo tallafi. Idan aka zo kawo tallafi daga nan za a kwashi ma'adanan. Ai wanda aka tasa aka destabilizing ɗinsa inda suke ma'adanai ne a ƙasa. Kuma mu ma ba mamaki yanzu ku ga hararen 'yan ta'adda ya kazanta a arewa ta tsakiya saboda anan kiristoci suke. Wannan bidiyon shine kashi na 1. Ko ku yi like ɗin shi ba ku yada kuma ku gaya mana ra'ayoyinku a sashin tsokaci.